Grandfather, good evening. Yau wani labari kake shirin bamu? Barkanku da zuwa. A yau ina so na baku labarin wani babban mutum, wato Doro. Kaka, waye kuma Doro? Kuma wai dama suna ne? A'a, asalin sunansa shine Ahmad Yusuf Ibrahim Doro. Shine muke ce masa Kaka, waye wannan din? Kuma saboda me yasa kake so ka bamu labarinsa? Good question my boy. Wato shi ya kasance mai son jama'a kuma mai son ci gaban al'umma. Dalilin da yasa nake so na baku labarinsa shine ina so waɗansu daga cikinku su yi koyi da halayensa, ku so 'yan uwanku kamar yadda yake. Wato kaka, ni dai na kakara na fara sauraron wannan labari naka. Once upon a time, there was a man called Doro. Was born in 1989 and hails from Doro town. Matsalar da muke fuskanta a garin nan tana yawan damuna. A ce duk faɗin garin nan babu ruwa sai wuri ɗaya, kuma shi ma sai ka wahala sannan za ka samu. Sannan ga matsalar wutar lantarki, ga kuma ta hanyoyi su ma ba su da kyau. Duk gwamnatin da ta zo sai dai ta kalle mu ta wuce, ba ta yi mana komai, sai ka ce mu bayan ƙasa ba. Kuna ganin yadda matayenmu suke shan wahala wurin haihuwa saboda rashin kayan aiki a asibiti. Yeah, what Malam Bature is saying was true because the situation is getting worse. Gaskiya ya kamata mu tashi tsaye mu nemi mafita. San tunanin nake yi kuwa? A'a, sai ka faɗa. Mutum Alhaji Ahmad Yusuf Doro, kun ta taimakon da bawan Allah na yake mana. Tunanin da nake shi ne mu je mu same shi mu sanar da shi halin da muke ciki a garin nan. Wannan shawara ce mai kyau Malam Lado, haka ya kamata mu yi. A'a gaskiya bai kamata mu takura ma wannan bawan Allah ba. Duk matsalolinmu shi ke magance mana, mu bar shi ya huta mana. Malam Bature kenan, shi Alhaji Ahmad bai damuwa akan waɗannan abubuwan, shi dai burin sa har kullum ya ga yana kyautata ma al'ummar sa, ya gansu cikin farin ciki a koda yaushe. Haka maganar take Malam Lado. Ayat yana son ya ga yana taimaka ma talakawa. Shikenan, sai mu shirya ranar da za mu je mu same shi ko? Ran kai daɗe ya aiki, ya kuma fama da jama'a. Aiki alhamdulillah. Malam Bature kwana biyu, mun rabu da ganawa. Ya mutanen gari, da fatan suna lafiya. Alhamdulillah, ran kai daɗe suna nan lafiya. To ran kai daɗe abin da dai ya kawo mu nan shine muna da matsatsalu a ƙauyenmu da muke so a duba mana ran kai daɗe. Subhanallah, waɗanne matsaloli ne Malam Bature? Yallaɓai, na farko dai muna fama da rashin ruwa. Ruwa ya yi ƙaranci a wannan karkara tamu, sannan kuma ga matsalar hanyoyi. Hanyoyin garin ba su da kyau, ga kuma rashin kayan aiki a asibitin ƙauyen namu, ga kuma rashin makarantu da ƙarancin taki. Kash, abin da babu daɗin ji. Insha Allah, kada ku damu. Zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga kun rabu da wannan hali da jama'a suke ciki. Muna godiya ran kai daɗe, Allah ya saka da alkhairi da kuma ba da sa'a akan harkokinku na yau da kullum. A'a, babu komai. Ya zama dole mu ga mun fidda al'ummarmu daga kunci. Yi wa kai ne. Ku jira a kawo na mota ko? Ran kai daɗi har da ɗawainiya kuma. Muna godiya yallaɓai, muna fata daga nan sai billa kuma. Masha Allah, wato direct kawai president. Malam Bature baka rabuwa da abun dariya. Ka cancanta ran kai daɗi. To, Allah ya taimaka mana. Alhamdulillah, kin ga cikin ikon Allah kin sauka lafiya kuma da ke da jaririn kuna cin ƙoshin lafiya. Kai dai bari mai gida, shekaru da suka wuce idan haihuwa ta zo da matsala a garin nan sai dai mutum ya mutu saboda rashin kayan aiki da kuma karancin malaman asibiti, amma kaga yanzu alhamdulillah, Allah ka saka wa Malam Ahmad da alkhairi. Amin Amina, ai mu
mutumin arziki kenan. Ga kwanakin baya fa haka ya zo raba mana taki kyauta. Me yafi wannan daɗi? Babu abin da za mu ce da wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka shi ya kuma kare shi daga sharrin maƙiya, domin ya yi mana abubuwa da dama. Yanzu ba mu da matsalar ruwa, gashi hanyoyi ya gyara, makarantu ya gyara, su ma ga asibiti shi ma an gyara. Vote for Ahmad Yusuf Doro. Vote for the future.